fashewar pi. Duba da watan da muke ciki na Disamba, an tuntuɓi kojin ra'ayoyin 'yan uwa da dama masu manin pi. Shin me suka fahimta ko suka ɗauka da menene fashewar pi? Kuma yaushe ne pi ɗin za ta fashe? Ga kaɗan daga cikin gamayyen ma'anonin da aka taso daga gare su. Na farko, akwai sashen pi news da suke ganin fashewar pi shine lokacin da za a baiwa pi news damar su iya cire sulallen pi ɗin su zuwa asusunsu na banki, ma'ana daga pi su koma kuɗin naira, saifa dola da sauransu, wanda za a iya tura su zuwa banki. Duk wanda ya manin ɗinsa to shi kenan ya yi kuɗi. Na biyu, wasu sashen pioneers kuma suna ganin daga ranar da aka ce an shigo open mainnet to pi ta fashe. Na uku, ra'ayin wasu game da fashewar pi shi ne duk ranar da aka lance pi akan kan kimar 314,159 a matsayin duk kwara ɗaya farashinsa na dala, to shi ne pi ta fashe. Na huɗu, sannan wasu na ganin fashewar pi shi ne lokacin da za a fara trading da pi, ma'ana a karɓi pi a bada kaya. To da zaran hakan ya kasance, to pi ta fashe. Waɗannan su ne kaɗan daga ra'ayoyi da kuma ma'anonin da muka tsinto daga wajen 'yan uwa pioneers game da yadda suka fahimci fashewar pi. To abin tambaya a nan shi ne, shin kuna ganin waɗannan ra'ayoyi tare da ma'anonin game da fashewar pi ɗin za su dace ko za su tabbata bisa ga fahimtarsu a kan gwadabe na pi ɗin? Amsa, ku biyo ni a cikin jirangiyar jawaban da za su zo a nan gaba domin sanin shin wace ma'ana ce za ta dace da fashewar pi ɗin, sannan idan an samu dacewar shin yaushe ne ita kuma pi ɗin za ta fashe. Da farko, idan muka bibiyo tarihin pi network tun daga ranar da aka fara manin, wato 13 ga watan 4 na shekarar 2019, kawo izuwa yau da muke wannan magana. Idan muka lura za mu ga duk wasu al'amura da kotun za su zo da su, al'amuran ba sa kasantuwa ne nan take a dare ɗaya ko kuma lokaci ɗaya. A'a, sukan faru ne a hankali a hankali, daga ƙaramin mataki zuwa babba, har ta kai zuwa ga an kai ƙololuwan mataki. Yanzu idan za mu kafa misali da KYC, kotun ba su saki masu KYC lokaci ɗaya ba. Za mu ga an fara ne da kaɗan-kaɗan, ana bunƙasawa har ta kai da mun kai ga ƙololuwan matakin na masu KYC da sauran misalan abubuwan da suka faro da masu ke kan faruwa. Sannan mu duba ma roadmap na pi kafin mu shiga open mainnet, to wanda shi ne muke tunkara a yanzu. Sai da muka wuce beta phase, testnet phase, yanzu kuma muna inkless mainnet. Sannan mu yi sani cewa duk wannan al'ada da ɗabi'a na tafiyar pi ba wai don ba za su iya sakin abu ba ne a dare ɗaya ko a rana ɗaya a lokaci ɗaya, a'a, suna yin hakan ne domin su koyi da yadda al'adar duk wasu abubuwa a duniya da suka cimma gagarumar nasara a baya su ma sun bi wannan gwadaban ne na tafiya a hankali a sannu-sannu. Duk al'amarin da ya biyo matakin sannu-sannu bisa tsari yana sa masa ran alamun ɗorarriyar nasara a tare da shi. Waɗanda suke ganin shiga open mainnet shine fashewar pi, a nan za mu ce masu suna kan daidai. Duba da me? Duba da cewa open mainnet al'amari ne da ya kasance sananne a tafiyar pi, kuma muna da tabbacin za a yi shi open mainnet ɗin. Kun ga da zarar an yi open mainnet ɗin shikenan pi ta fashe musu, a duba da ma'anarsu. To sai dai abin tambayar a nan shi ne, yaushe ne za mu shiga open mainnet ɗin? Amsa, pi network dai mun sani cewa it's a long term project, wato project ne mai dogon zango, kamar yadda suka shaida hakan a chat room na pi app da muke manin cewa pi is not free money, it's a long time project whose success depends on the collective contributions of its members, bla bla har zuwa ƙarshen bayanan. Ma'ana abin da suke nufi shi ne pi ba kuɗin bati ba ne. Kun san akwai wani sun Hausa Fulani ke cewa mantar ka bati 60 wanda ya gabati ya ƙyale bla bla zuwa ƙarshen bayanan. To pi ba kuɗin bati ba ne, project ne da zai ɗauki dogon lokaci, wanda kuma nasarar project ɗin ta dogara ne da gamayyar nau'in gudunmawa da ya samu daga mambobinsa, wato pioneers, wanda an sadaukar da pi ɗin ne don taimakawa al'ummarmu na yau da kullum domin su samu wanzuwar tattalin arziki, wanda a yau tattalin arzikin ke gangaruwa zuwa ga bankuna ne da kuma manyan fasahohin zamani kamar Facebook, Amazon da sauransu. Pi again ya dogara ne da gudunmawar da ya samu daga mambobinta, wanda matukar mutum ya san shi yana cikin irin mutanen ne na 'yan abuga a kwashe lokaci ɗaya cikin gaggawa, to mafi shawara ya je ya nemi wani tafiyar, amma ba wai tafiyar pi ba. Akwai wani quotation na baturen ƙasa Amurka wanda ake ji da shi matuƙa, mai suna John Holden yake cewa, "Good things take time as they show,
bla bla har zuwa ƙarshen bayanan. Ma'ana dai yana ci yana nufin duk abin da ya kasance mai kyau ne na ƙwarai ko kasantuwar sa babban al'amari to suna daukar lokaci kafin a cimma gaci akan su. Kar mu sake mu tsammani da sanyawa a ran mu cewa abubuwan ƙwarai za su afku ne kwatsam a dare daya. A'a, wanda a zahiri duk abin da kaga zaka same shi cikin sauki ko kuma da wuri akan lokaci to ka tabbata cewa sakamakon abin zai iya zama wani al'amari ne wanda ba za a kalla ai la'akari da shi ba ma'ana ba zai fita da irin sakamakon da al'umma suke tunanin fitar sa ba wanda idan mun manta da prince Nicholas yake cewa duk al'amarin da zai fitar da sakamakon gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci to lalacewar abin ba zai wahala ba a cikin gaggawa kun ga anan kenan abinda wannan yake nuna mana shine koda fai za ta fashe din bisa la'akari da ma'anar sashin waɗanda suke ganin shiga open mainnet ko kuma alanta shi akan dala 314,150 to shine fashewar fai to fashewar ba zai yi a ƙanƙanin lokaci ba kuma a dare daya amma sai dai na san wani zai ce gaskiya mun dade ana gafara sa ya tunkaro amma still ba mu ga kawo ya bullo ba sai na ce mu kwantar da hankulan mu duba da cewa duk wanda ya kasance a tafiyar pai a yanzu ya sanya a ransa cewa mun yi nisa sosai a tafiyar pai dan take kadan ya rage mana kasantuwar pai yanzu kusan shekaru 4 kenan ana gina ta wanda idan muka duba roadmap na pai za mu ga ai duk mun shanye fir rabin tafiyar saura kirsa isa kololuwa wato open mainnet mun cinye veta pes mun cinye testnet pes sannan yanzu muna cikin incolus period wanda daga incolus period kuma kai tsaye open mainnet za mu shiga a yau idan muka cimma abubuwa guda biyu kacal to a gobe ma za mu iya shiga open mainnet menene abubuwa biyun sune KYC da kuma ginin ecosystem wanda hakan yake nuna mana ana gab da isa inda kowa yake son a isa din A yalin yanzu duk waɗanda kuka ji suna korafin pai kaza kaza to ɗayan biyu ne ko dai sun kasance sabbin pioneers ne waɗanda ba su jima da fara mining ba ko kuma sun jima din amma har zuwa yanzu ba su fahimci inda pai ya dosa ba wanda da zarar mutum ya fahimci inda pai ya dosa sam ba za ka same shi a cikin nau'ikan jerenge irin waɗancan mutanen ba don haka masu ɗaukar fashewar pai shine a shiga open mainnet to su kwanta da hankulansu lokaci shi zai kai mu ga can din Waɗanda suke ɗaukar fashewar pai shine a lanca pai a karon farko ya fito a kan $314,159 to ina mai ba su shawarar cewa su cire wannan tunanin daga ƙwaƙwalwarsu a yanzu idan an tashi kwatanta pai coin da muke da su waɗanda suka cimma nasara a rayuwa baya wuce a kwatanta shi da bitcoin wanda all time high na shi wato farashin da bitcoin ɗin ya kai mafi ƙololuwa a watan Nuwamba na shekarar 2021 shine $68,789 wanda kuma mun sani cewa kafin ya kai wannan farashin sai da ya kwashe kusan shekaru 10 yana gwagwarmaya duk da shi pai din mun sani ba ma tsarin bitcoin ba ne amma bitcoin din shine mafi saukin da za a kafa misali da shi bugu da ƙari mu tuna cewa pai idan ban manta ba tana kan tsarin web 3 ne kuma mun sani cewa web 3 na pai yana tafiya da utility ba liquidity ba ma'ana cuɗanya da kuma ta'ammali da shi ne zai kai shiga cimma gabar da zai zama abin da za a kalla a yi la'akari da shi ba wai zuba masa zunzuru tukuɗi ba kamar yadda crypto ta jiya ta gargajiya suka gino tsarinsa a kai shi ne in ana so a maida su lallan lambobin crypto ɗin zama kuɗi sai a zuba musu kuɗi a lokacin su ne za su zama kuɗin to a nan abin da nake so na shaida shi ne idan har matukar masu tunani da ra'ayin fashewar pai zai wakana lokacin da za su yi wa pai ɗin kamar yadda ake yi wa saura crypto to zan iya cewa tunaninsu ya ɗan kauce kaɗan daga kan layi kamar yadda pai ba liquidity za a zuba masa ba idan har kuwa liquidity ɗin kotun za su sanya masa kun san me zai faru abin da zai faru shi ne suna zuba masa kuɗi kowa zai tafi ne ya saida abin da yake hannunsa sannan a ƙarshe me zai faru abin da zai faru a ƙarshe shi ne za a tafi ne a bar su Nicholas da taron tsintsiya babu shara ma'ana a bar su da taron lambobin pai amma kuɗin pai ne sun kwashe sun yi awon gaba da su to na san duk mai ƙaunar pai da gaske ba zai so hakan ta faru da shi ba zai so a ce an yi wa pai ɗin ginin mahaduka ture wanda zai daɗe yana kan sharafinsa to wannan shi ne ginin da ake so a yi masa sannan kuma wannan ya sanya ma aka ce ba za a shiga open mainnet ba har sai an tabbatar da cewa al'umma sun karɓe shi da gasken gaske a matsayin kuɗi kuma ya zamana
an riga da an samar masa da duk abin da zai goyi bayan sa, wanda a lokacin ma idan an yi open mainnet din ba kowa bane ya damu da cewa sai ya shiga wata kasuwar crypto din cinikar da pipe din. Me yasa? Sakamakon duk abin da idan ka siyar da pipe din ya zama kuɗi, zaka yi amfani da kuɗin ne domin siyan wasu abubuwa na more rayuwa, kamar siyan abinci, sutura, waya, computer, gida, biyan albashi, tafiye-tafiye, wasanni da sauransu, da duk wani abu da kuka san kuɗi ne suke yi wa mutum. To pai ma za ta samar maka da shi, kuma ita ma za ta tsaya a matsayin kuɗin. Ya zama na pai din shi karan kansa, za ka bayar da shi a baka ire-iren waɗannan abubuwa, ko kuma ka aikata ire-iren waɗancan abubuwa, ko kuma ka biya pai din a matsayin albashi ko aikin kwadugo da sauransu. A takaice dai, duk aikin da kuɗi zai yi, pai zai yi. To idan haka ne, menene amfanin sai ka ɗauki pai, ka shiga misali kamar kasuwar Binance, ka bayar da pai din, an musanya maka da USDT, sannan ka yi P2P, an turo maka da kuɗin cikin account na banki, sannan ka je ka cire kuɗin a lokacin, sannan ka je a lokacin ne za ka yi amfani su don biyan buƙatar kanka. Kaga wannan ai zai zama ɓata lokaci. Da haka na san sai ka ce gwaran mutum ya ɗauki shi karan kansa pai din, tunda zai yi aikin da naira za ta yi, kawai ka je ka yi sabgoginka da shi kai tsaye. Kun ga kenan, za a zo open mainnet din, amma ba kowa bane ma ya damu da sai ya mu'amalanta da sauran kasuwannin crypto, sakamakon mu karan kanmu mun samarwa kanmu abin da duk ake bukata a yi da kasuwannin crypto. An samar abin da in ka mai da kuɗin naka za ka yi amfani da kuɗin pai din ta riga ta samar, don haka za ta kai ga lokacin da ba ma a marmarin shi kansa open mainnet din. Sannan a ƙarshe, masu ganin cewa fashewar pai shine a fara trading da pai din, zan iya cewa in haka ne, tuni wasu pioneers din ta fashe musu a halin yanzu, domin akwai guraren da ke kasashen duniya mabambanta, har da ma mu ƙasar mu Nigeria, tuni sun fara kasuwanci da pai, wanda da zarar mutum Allah ya sa ya KYC kuma ya migration successfully, shikenan zai iya bada pai din a bashi wani abu. Kun ga kenan, za mu ce a nan fashewar pai din ya bambanta da wane ne kai da kuma inda kake, wanda ni a gani na, da zarar mutum Allah ya taimake shi ya tsallake KYC kuma ya yi migration successfully, pai ɗinsa suka shiga available balance, to shikenan pai ta fashe masa. Ga abubuwan lura da takaitattun bayanan da muka tattauna kamar haka. Na farko, mu yi kokari mu cire tunaninmu game da pai cewa za ta fara akan farashin dala 314,159 duk kwara ɗaya. Na biyu, mu yi haƙuri mu fahimci tafiyar pai don Allah, don gudun kar tarihi ya ci gaba da maimaita kansa, cewar Disamba ta zo ba abin da muke zato ba, kuma shikenan sai mu watsar da manin ɗinmu mu daina. Na uku, duk wanda Allah ya kadarta masa da yin manin pai, ya gode wa Allah matuƙa. Amma ta yaya za mu gode wa Allah? Shi ne ta hanyar sanya haƙuri a zukatanmu, a ci gaba da manin har ta kai ga lokacin da za ta kai mu ga cimma nasara. Sai da ita tarihin nasara da sillar abin da zai kai mutum ga cimma ita nasarar, ba komai ba ne manyan makaman da za a yi riko da su domin a cimma ita nasarar, face juriya da haƙuri da hangen nesa. Mu rinƙa yin haƙuri da jajircewa akan al'amuranmu da za mu sanya a gabanmu. Na uku, mu cire dogon buri da babban buri a zukatanmu. Duk wani abu da za mu fuskanta a rayuwa, mu daina ɗora ƙaton buri a kansa. Gwara a ce mun sauƙaƙa buri akan al'amarin, sai ya zama na idan an kai ga ƙarshen al'amarin kuma sai ya zo mana da abin da ba mu yi zato ba, to a lokacin mutum zai yi farin ciki matuƙa. Amma sai ya zama na mun ɗora buri babba akan al'amarin, kuma sai aka yi rashin sa'a a al'amarin da ya tashi bai zo yadda muka yi tsammani ba, to a lokacin mutum zai ji abin ba zai ji masa daɗi ba. Kamar yadda ga misali abin da ya faru ga Remitano, kun ga masu ɗora babban buri a kansa, ba a taɓa tunanin zai fito a ƙasa da abin da ya dala ɗaya ba, kuma sai gashi ya fito a $0.1. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Usman TV.